Ya tsuwar ta ki ta fita Allah ka fitare da ni mata yawa thank you very much kin gama abincin ban gama ba yake matsalaki kenan minti bi kawai zamu kashe bus din kina ji ya kike haka ne haji ya bata nan ta fasa eh yani mu je mu yi magana Allah ka fitare da ni kina ji Yes! Allah ka fitare da ni ka tallafa ka cece rayuwa ta Sultan Pimp Factory Allah ka fitare da ni ka agazan ka cece rayuwa ta Wayo! Habanatu. Don't like you. Well, like it's also a mini. So, say, Hini, Kumakinaji, Kinka Kitchi Chowati, well, like your Chowati. Na gurin wannan kai sakariya yarinya Naja Oh to uwar gantali kin fice ko Naja sharrin shi din eh hakuri Naja wallahi sharrin shi din dan Allah ki hakuri kin ji ba ma la ilaha illallah eh yawa magaji alhamdulillah haji gwanda da kika zo yanzu daman karatun da ta manta ne nake kamar shi wato cin amana ta kuke a cikin gidan nan la wallahi hajiya ina karatu ba ta yi makaranta magaji har ma kana da bakin magana ko da yake ji hajiya ina zuwa ka gani dan abubuwan da ka illa ku bari ka gani ido wallahi kai har ma ka samu da Na san cikina alwa dadi To wallahi ni ce zan zama ajalinka Mahaifiya tace sila Na rasiya zani da ruhina Kulla tana kwarara kullum cikin raina Mahaifiya tace sila ina shan wuya Mahaifiya tace sila ku tallafa min ku abaza min ku ceto rayuwa ta ku tausaya min ku abaza min ku ceto rayuwa ta ban san menene sanadi ba na san cikina alwa dadi kullum azage wata ranna kare ni har wata ranna bayar Allah lafiya kuwa kun wa nake kun wa Ya zani da ruhina Ya zani da ruhina Mahaifiya tace Assalamu alaikum Mahaifiya tace sila Ya zani Alhaji wace wannan?
Haji a waje na ganta tana ta rabe rabe da alamun da yunwa take ji kuma na tambaye ta ta kasa gaya mu me ne yake damun ta amma dai idan kika shiga ciki ka bata abinci koma me zamu ji daga baya a fa Alhaji ka san irin wa'annan yaran ba a yadda da su yanzu zamani ya riga ya lalace shikenan amma tun da kai ka ce bari in yi ba matsala ta so mu je ciki bata abincin na bata amma ba ka ga yanda take cin abinci ba hannu buga hannu kwarya abin tausayi kamar yarinya irin wannan to me ya baro ta daga gida har ta zo tana neman gunda za ta tsuguna irin wannan matsalan ka san ta zama ruwan dare amma na san baya wuce wani abu baya wuce maraici ko kuma auren dole yanzu kamar irin wannan yarinyan a ce ya kamata ta fada irin wannan matsalolin Wayanda ba su kai ta ba suna fada cikin matsalolin da suka faka sosai balantana ita kai Allah ya sauke yanzu da a ce bata samu wanda zai taimake ta ba kenan sai ta kwana akan rariya ko kuma kan titi to ai da sauki in a rariya za ta kwana kace ta fada hannun mugaye ba a san irin hannun za ta fada ba yanzu in duniya ya lalace samarin nan ba Allah a ransu to Allah ya kyauta dan ta huta zuwa gobe zamu tambaye ta me labarin ta Allah shi kyauta kaga Alhaji tun daga nan gurin eh daga nan haka tun daga nan gurin eh yawa barka da zuwa an zo lafiya madalla kaga har wayannan har wannan wayannan kofofin din namu to shike yawa ai to sun yi zamu shiga ciki to duk abin da ka gani a ciki to mu je dai ka gani gida ne na gargajiya gaskiya dakunan su sun kai dakuna irin kafa 25 biyar din nan dakuna ne tafka tafka kaga wannan kitchen ne kaga ya kai daki wannan yawa wannan ma daki ga dakuna nan ne ciki da falo ne amma kowanne yanzu idan ka rushe zaka iya yin gida guda hudu na zamani a ciki kaga wannan wayar ka ganta na ganta to haka kaga turmin nan kaga wannan generator kaga takalman nan kaga satellite din nan duk abin da ka gani a gidan nan ba zan fita da shi daga gidan nan ba ai naji an ce baka da sauki ya abin da aka kawo masa ya kasa unwarin takalmi ne zan siya nan to an gama to abin da nake so da kai ga tabar matan to ita ma zan siyar ma amma mu fara zama a kanta dan ni ina da imani wannan gaskiya
ba zai yi in sayar ma da tabarma kuma mu zauna akan ta ba amma mu ga mace nikin ita ma sai in sayar maka Allah dai daidaita yauwa masha Allah zo mu Allah daidaita kaga gida ai kaga gida kuma gida yayi a gida dan haka a matsayin mu na mutane masu imani sai mu yi salati ga Annabi ba haka ba yauwa kuma sallu anan Nabiyul Karim sallallahu alaihi wasallam Fatiha ba na san ka ci amana ta ba na san in ci amanar ka to dan haka zan kira wuta yanzu ta zo gaskiya ko ba haka ba gaskiya gidan nan har na san mai yake in an yi ruwan sama da arziki a gidan nan Allah shi gaskiya saboda yawancin ragunan nan a'a amma ai ina ga gidan da wani arziki a kasan gidan nan da wani arziki to mama ki rago ne yanzu bari in kirawo honi honi ina ruwanka to na yi shiru a'a Sweetheart! Karaso! Gani nan na shigo ga kuma mai sayan gida da yaransa dillalinsa. Yawwa! Karaso! Wallahi Allahji gidan nan awun da ne. Gaskiya. Awun da ne. Yawwa sannu Hajjaju. Sannu dai. Yayi kokari? Yawwa sannu dai. Yawwa. Ya ga gida. Gida yayi maka maye bayani to ajaju mun ga gida gida kuma yayi amma akwai gyare gyare saboda haka zan yi magana daya a kirkalam ta yarbawa ta larabawa kai muke saurare to gida na siya miliyan 1 da rabi haba ku dai ƙara mana tabbas gida gida yayi kamar yadda na faɗa ba na kushi abu dan zan siya mu akwai abin da muke la'akari da shi kafin mu siya gida za a kashe barkudi dubi nan sai na yi rufi dubi nan daidai da bulo dubi ya mutu abin da muke dubawa ke sana'an mu ce wannan to in dai da hali gaskiya ya kamata dai ku ƙara ƙarawa ko to gaskiya iya abin da zan siya ke na je ƙara azzi A sweetheart, ya kamata tunda ya kawo uzurinsa. Kuma gaskiya ne gidan nan cikin wajen shekararsa 103. A duba dai a ga yadda za a dan yi mar rangwame. Saboda Allah dai. Shikenan, ku ba da kuɗin. Eh, ku ba da kuɗin. To, ku ba da account number. To, gashi. Amma dai magaji ba dai wata matsala ko? A babu wani matsala ni zan ba su account number babu matsala. Karki damu babu komi ana sa account number zamu je sai in cire. To matsala a wajen mu Hajiya irin wannan gida na siya yafi 140. Baka ga ya musu bane muka zo. Yanzu ba wannan ba Alhaji in mun sai gidan nan yaushe za su tashi? Eh ka zo da magana. A wannan satin. To zamu baka gidanka ka zo ka fara gyara gyara. To shikenan. Mun yi nisan duniya. Ka ba mu kwana goma. Kwana goma? A'a, na ba ku 15 don ku tashi a tsanace. Yau, maganar takarda. Shikenan duk takardun gidan gaba ɗaya zan ba magaji ya ba ku. To shikenan magaji, magaji ai muna tare ba komai. To yanzu tashi za mu yi mu tafi ko? Yanzu nan za mu je. Saboda banja alert din ba. Mu je mota yanzu in ba su rabi. Rabi sai in tura mu. To har sweetheart barin je in karbo. Sai in bishi in karbo rabin sai mu je mu dawo. Mu je mu je mu ta. Oh, thank you.
Najatu. Najatu. Na san ta mana. Lokacin da wannan abin ya faru da ni da likitan da ya taimake ta sai muka je asibiti sai muka tarabbata na san kuma ta yi hakali a lokacin saboda ba ta san sake haduwa da ni shi yasa ni ma kuma ba wannan ba duk da na yi iya bakin kokarin cewa na ganta to Allah bai kaddarta za mu haɗu ba sai a wannan lokacin da Allah ya haɗu Najaru ta gaya mana duk abin da ya same ta amma daga cikin labarinta bata sako mana da kai ba gaskiya ne Alhaji a lokacin gaskiya Najatu tana da dukkanin dalilan da ya kamata ta cire na cikin labarinta na aikata hakan ne abinda na aikata mata yasa ta ji ba ta san gani na saboda cika umarnin mahaifina lokacin mahaifina gaskiya bai ba mu goyon baya ba amma a wannan lokacin komai ya wuce mun daidaita ya amince kuma shi da kansa ma ya sa mana albarka yake nema yanda za a yi naganta sanin bayan ya san gaskiyar abin da ya faru tunda haka ne kamata yayi sasan fitina a yanzu idan kuka fahimci juna ni kuma zan tsaya iya kokarina don ganin burin ku ya cika Laisa ka da alkhairi baba ka yi hakuri Bilal baka fahimci dalilin kaurace maka da nayi ba magaji ya cuce ni ya keta min haddina ya bar min taban da ba zai taba waikewa ba bana so ka shigo cikin mummunan tarihin da ya bar mun shi yasa na kaurace maka so yi gaskiya ne ba kana da wasu mazan rabuwa suke da mace da zarar sun fahimci an kusance ta amma kai gashi baka kyale ni ba duk da ka sami labarin abin da ya same ni kai da ban kake Bilal Sunaki adana an ce waye
ki alƙawarin hakan kin kare mutunci na ni kaina na sama fansa gare ki ko zaki na kai Assalamu alaikum. Dama na gaya miki. Ga ta nan. Ta bar min gidana yanzu nan. Yanzu nace. A'a. Ku dakata. Ni zan fitar da kare zan fita yanzu. Zuwa na da nasi gidan nan kwana goma kuka ce mu. Amma dan adalci irin nawa na ba ku kwana 15 ba ku da lissafi ne kwana 30 ku tattara ina ku bar min gidana magaji nake jira har yanzu kun gani bai zo ba shine dan Allah ku yi hakuri ku kara min koda kwana 2 ne magajin banza ku su bar min gidana a dakata hajiya akwai magana guda daya mafita daya ce in kin yadda sai a aiwatar da ita to ina jin ka wannan yarinyar taki mu shiga gwagwai ya ne minti 10 minti 5 dal sai ki ci gaba da zaman ki wata daya ma sai ka kara mata ko baba sai ma uba wallahi tallahi ne Nana ma ba ka tafi wallahi sai na ta tafi ba ta yi shi wallahi ba ta nan to wallahi kai ma sai kin gudu tun da ta gudu sai ma Allah sai ma uba yadda kace a haka za kai zanin mace kai ka canja in kiya in sunan sai ma uba kai ka samu uba ku debi kayan ta ku fita da su can za ku kai ta wajen gidan su dan ladi su ma can wajen gidan su dan ladi su ma su ne mayu kayan ma fa akwai wanda na siya kai ba za ka ware ba banda furiji banda tukunya banda risho duna siya na biya su yawa iyana su za su dauka ayi gaba eh ayi gaba in ma gidan su dan ladi turu tsutsu ne aje waje na ga wani muje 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 Huyo ne rayuwa ta Huyo ne rayuwa Huyo ne rayuwa ta
ta koyo ne rayuwa koyo rayuwa ta ya zan yi da rayuwa ta ne ya zane ya zan yi da rayuwa ta ne ya zane koyo ne rayuwa mahaifiyatace ya zare ruhi na indina jin raɗaɗi a cikin raina wani dare Uzana kina ta ina Uzana wani dare kai na ku za ka ci tsani nake ji yanzu bagajen aljannu ne a kansa mama ba fa gaskiya bane mama kake da maganar sa wace irin maganar banza kake haka wai tsorata nake son yake ba wani dare mahaifiyatace sila mahaifiyatace sila narasiya zani da ruhina kullatana kwarara kullum cikin raina mahaifiya tace sila ina shamuya mahaifiya ta sila ku tallafa min ku abaza min ku ceto rayuwata ku tausaya min